magana likita muke Kaura Saita ka binar idan kan matsala ta kunne kai dan wasu na da kwarzane Kaura Saita ka binar Cabinet. An san masu taimako, an san masu kwarzani.
the cabinet. Kaura Saita cabinet. Don't afraid da bi gaban mutum ka kullun da dagonet. Dan wasu na da kwarzani. Amma wasu sun yi kokari an nuna a internet. Kaura Saita cabinet. Wasu na cikin jaha kace yarsu sun dane. Kaura Saita cabinet. Amma talar ta yoyawa. An san masu taimako an san masu kwarzani. Dan kin ga da mun ga kammala. Gaje da bawuya Kaura Saita cabinet wanda zaiyarsa ta duniya ta nuna shi an jiya dan wasu na da kwarzani in ko ka talgo ka ga ko ka fada cikin kaya Kaura Saita cabinet mai gami huska sake ta shinko lamarin da kai yane Kaura Saita cabinet amma talar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani idan matsala ta yoyawa yara Kowaya take Kaura Saita cabinet Don't bawul za ayo muna ƙarya kofata take Dan wasu na da kwarzani Kambole bai jire shi ba farar ta saya sake Kaura Saita cabinet Mai ruwa a gonatu mu iris da ƙara dandane Kaura Saita cabinet A dubi cabinet An san masu taimako an san masu kwarzani Sai dai na so ka ankare go muna da masu yi Kaura Saita cabinet wasu ko gashi an gamo daki ba abu mai hai dan wasu na da kwarzani dan an ce za a cuce ka gona a basu shantai Kaura Saita cabinet kudirin su kansu halayen su ke ta ne Kaura Saita cabinet amma talar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani akwai kwallon da za a doka gaba sai a dan kula Kaura Saita cabinet lamba hudu har da lamba biyar duka na da matsala dan wasu na da kwarzani wannan shi ko mai tsaron gida mun rasa tashi salsala Kaura Saita cabinet fara a gyara line of wanga shirin kujere ne Kaura Saita cabinet amma talar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani wakar mu da zamu yo gaba sunayen su zan fadi Kaura Saita cabinet kullum da ake ta yi gona ni zan walwale nadi dan wasu na da kwarzani dan nan kowa ya san zuma bayayin kamar madi Kaura Saita cabinet zance na gaskiya don cire masu kwalzani Kaura Saita cabinet amma talar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwalzani yanzu ma wasu daga cabinet sun dauke mu bangare Kaura Saita cabinet ba a gane masu noma sai ran sake gargare dan wasu na da kwalzani gurin su su canje komi mu ko su ba mu karkare Kaura Saita cabinet bayan mun fi su kokari kuma yi gashi sun kade Kaura Saita cabinet a dubi cabinet an san masu taimako an san masu kwarzani siyasa sai da waka kin ba ku a kullar haka Kaura Saita cabinet mun ke tallatawa yanzu a samu daukaka dan wasu na da kwarzani mu kai sunan ka nan cikin birni har da kauyuka Kaura Saita cabinet mu wanke mutun tsabal tsabal sol sol babu soho ne Kaura Saita cabinet amma talar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani ka bata mutun cikin kasa in an ce a ran muna Kaura Saita cabinet daga an cire malamai kusan ba wasu masu imuna dan wasu na da kwarzani idan mu ne ke da baki mun yi fice a magana Kaura Saita cabinet a bar mu da namu aiki wani aikin waɗansu ne Kaura Saita cabinet a dubi cabinet an san masu taimako an san masu kwarzani wanda ko ka ba su sako su kai ta oba su ba su wa Kaura Saita cabinet ko kauyo kan su sun baro babu guda da ke zuwa dan wasu na da kwarzani babu shinkafa babu shadda mata babu zannuwa Kaura Saita cabinet ba haka an ka saba ba sauran masu keta ne Kaura Saita cabinet a dubi cabinet an san masu taimako an san masu kwarzani na so da kasance cikin su wasu
basu zo da gaske ba Kaura Saita cabinet kujerun wasu sarda an ka bai babu guda da yayyaba dan wasu na da kwarsa talakawa na bakin ciki muna ban ji sanye ba Kaura Saita cabinet sai za a yi bincike go na za ka ga masu kwalzane Kaura Saita cabinet amma talar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzane to kanda abin ya gagara Kaura Saita cabinet akwai bala gurbi tinjin Kaura Saita ankara dan wasu na da kwalzani to akwai rame gaban mu ya kyautu murin ka hatara Kaura Saita cabinet kanda ayo saki har abin ya zama ta dan zani Kaura Saita cabinet ha a dubi cabinet an san masu taimako an san masu kwarzani to da kai aka san mu Kaura yo tabbacin haka Kaura Saita cabinet inda na hango matsala tilas in gaya maka dan wasu na da kwarzani kalman maganar a gyara masoyi ɗaya kayan haka Kaura Saita cabinet wanda bai yi ego na canza a bai wa wasu su ɗanɗane Kaura Saita cabinet matsalar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani kowa ya san jahar kebi go kana ta ayyuka Kaura Saita cabinet ka wasu hakin su amma sun gaza taimaka maka dan wasu na da kwarzani kalaman nasu na zuwa hakare ya suke maka Kaura Saita cabinet su san ce ba su samu zancen nan na gaske ne Kaura Saita cabinet amma talar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani ga amma cikin su waɗansu suna taron muna Kaura Saita cabinet bi su wurin gudunmuwa ga shiri su na muna dan wasu na da kwarzani ko kujerun ma na rarraba sun yi hannun a dan muna Kaura Saita cabinet ko na na ka kyale su dan sun fi mu kwalzani Kaura Saita cabinet ha a dubi cabinet an san masu taimako an san masu kwarzani san haka Kaura Saita cabinet komai ka ba su mun sani sun yi biris da ƙauyuka dan wasu na da kwarzani daidai take su gare su don ba su gudun a hallaka Kaura Saita cabinet dama na kasai naka wanga shirin na wasu ne Kaura Saita cabinet matsalar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani sai ka tuka tuwo na kanka Kaura nake maka Kaura Saita cabinet ka kawo waɗanda komai ka ce haka za a yi maka dan wasu na da kwarzani rawar wani ba ta wa wani gona ka tabbace haka Kaura Saita cabinet shekara tsaka ne da kan daka samu ya fi ɗanɗane Kaura Saita cabinet ha a dubi cabinet an san masu taimako an san masu kwarzani Kaura Saita cabinet kar matsalar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwalzani Kaura Saita cabinet matsalar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwarzani nace Kaura Saita cabinet ka matsalar ta yoyawa an san masu taimako an san masu kwalzani Kaura Saita cabinet ha a dubi cabinet an san